To ya kika gani? Yanzu wannan ne kai min wanki? Yanzu wannan ne kai min wanki? Allah gafarci ranki. Ni yanzu ki ban abinci kawai in ce yunwa nake ji. Ka koma ka je ka sake wankewa. Ni dai ban ga wani wanki a nan guraren ba. Wallahi ba zan yi ba. Za ka kwashe ka je kai wankin koko sai na dau mataki a wurin nan. Wallahi ba zan yi ba. Kuma gobe masallacin Juma'a za ni a raba auren nan. Yanzu auren nan wanda kake so a gaba? A raba za a ba zan iya ba. Ni yanzu kake so a gaba aure na da kai? Ni da na auro ke. Kamar ka ji in gaya maka aure ni da kai mutu ka raba. Baka isa ka ce a raba shi ba. In dai kin ga dai wankin nan dai na miki shi. Na haka tunda ba abinci ni yanzu ki bani 200 kawai in je in kashe. Ya maka ba sai na dauki kuɗi na baka? To ba zan baka ba. Yanzu fi sabilillahi maimakon a ce kai ne ka mari matarka. Wai yanzu kai ake mari. Inna lillahi Allah na tuba Allah ka yafe min ya Allah. Wallahi kuma ki duba tunda muka zo gidan nan da ke ba kya bari na ina fita abinci ba kya bani wanke duka a gidan nan ni nake yi. Yanzu ka gama kukan naka tas akwai sauran aiki a gidan nan. Daga yau sai yau magana ce zan gaya maka ka ji ni da kyau ka saurare ni kana ji na? Doka ce a gidan nan. Kar na sake ganin kafanka ya fita in har ba ranar Juma'a ba. Kana saurare na? Kana ji na? Kana ji na? Kam shi kenan. Ina zaune na. Ina zaune na. Gauro da ni daga ni sai ka